Na sha wahala da so da ƙauna ni akan ki fadila sahibata. Labari ne na so da ƙauna da ya fara da ni akan kaina. Allah sarki a bar yabona, abin da ya ce ba za yaban ba. Ku tsaya ku ji zantukan da zan yi, harkar waƙa da fim nake yi, dan sun wuce na yi ta yin bulayi. Sata ce ni kawai ba zan ba. Ina ƙaunar ki sahibata, sirrin ruhi na rayuwata, fitila mai haska zuciyata, yabon ki a yau ba zan bari ba. Ni da ita kullum muka zauna, gami ta waya dare da rana, zancen so ne haɗi da ƙauna, matsalar baban da bai sani ba. Kullum ni dai tana faɗa mun karken sirri na so a ce mun kar wata ya ta zo ta takura min a cikin zuciyar kana yaran ba. Wata ran na je gurin ta zance, na dawo gida na yi kwance, sai na dan jikiran waya ta kaice, tana kuka tana faɗa min. Abba na ne ya yi kirana, ya ce wai ya sami ni rana, da shi da ƙaninsa sun ka zauna, suka da mijin da za na aura. Sai na ce mata toki dai na kuka, daga nan ne kiran wayar ya yanka, na tashi da safe na yi wanka, na wuce ƙofar gidansu baba. Da na je na yi sallama da baba, ya fito sai ya ganni ya yi tarba, muka gaisa sai na ce da baba, ni yarka nake so na aura. Sai na ɗanga jikinsa ya yi sanyi, ya ce sana'ar me kake yi, na ce waƙa da fim nake yi, sai ya ce mini shi ba za yaban ba. Ku biyo na a ci gaban da zan yi, ku ji yanda muka yi na shiga bulayi. Abba ga fadila ba ya shayi, dan ya ce mun ba za yaban ba.